Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da gidan Hausa Novel. Idan ba ku manta ba, mun tsaya inda Nana ta sa sangwar tuwon sallah, tana yin sangwar tana aikin gida. Bayan ta gama kuma ta fara kai abinci gidan tsofaffin unguwarsu. Khadija da Sabi'u kuma sun yi wanka. Inna ta ba su kaya masu kyau. Sun tafi sallah sun bar Nana da aikin wahala. Sadiq kuwa bayan sun dawo daga sallah ya tafi wurin dadi za su yi magana. A cikin littafin nan ne mai suna Nana Jawahir, wanda Jamila A. Bello ta wallafa. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akan lokaci. Yanzu kuma shirin zai daura. Sadiq yana zuwa wajen dadi, ya zauna ya gaishe shi. Sannan ya ce barka da hutawa dadi, an yi sallah lafiya? Lafiya lau my son, ya gajiya jiya kuma. Gajiya ta bi jiki dadi. To alhamdulillah. Dadi dama ka ce kana son kai magana da ni yau idan an fito sallar Idi. Eh haka ne my son. Dama akan maganar da muka yi ne, da kana makaranta akan kana son a yi maka walima idan ka dawo. Eh haka ne dadi. Yauwa my son, an fasa yin walimar. Dadi an fasa fa kace? Eh dan albarka, an fasa yin walimar. Saboda Hajiya ta ce bata yadda a yi walima ba. Saboda haka an jima ka same ni wajen Ni'ima Motors. Zaka zaɓi motar da ta yi maka na saya maka. Dan naga wannan motar da kake hawa ta tsufa sosai. To shikenan dadi, nagode. Allah ya ƙara buɗi da nisan kwana. Amin my son. Nana, Nana, Nana. Na'am inna. Au sai yanzu kika ga dama ansa kira na ko? A'a inna ba haka bane ba. In ba haka bane ba to ya ne yar iya? Inna wanke-wanke nake yi shi yasa. Ki yi haƙuri inna dan Allah. Ke ni ta so in aike ki gidan liman tunda ba surutu na sake ba. Ki je ki kai mata wannan kuɗin. Ki ce mata 4,000 ne saura 6,000. Su ma insha Allahu na kusan kawo su. To inna amma wanke-wanken fa wa zai ida? Ki yi man shiru mutunniyar kawai. Tashi ki je aikin da na aike ki kafin na ci ubanki. Ko dan kin ga ina bin ki sannu, yi haƙuri inna ni na tafi. Kuma ki sauri ki dawo tunda ba ni kika ajiye ba in maki sauran aikin ba. Haka dai Nana ta tafi kai wa Lami kuɗin adashin. Inna ta dawo ta ci gaba da sauran aikin gidan. Yau take sallah amma Nana ko ƙofar gida bata fita ba. Har sai sadda Inna ta aike ta sannan ta ga waje. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah na bani, wayyo ni Nana. Haka Nana ta kama cewa tana kuka kamar ranta zai fita daga jikinta. Ke Nana lafiyanki zaki kame man ihu a cikin gida? Dan ubanki sai ka ce wanda aka aiko masa sakon mutuwa. Shegiya yar iska wulakantacciya. Inna dan Allah ki zo ki taimake ni. Wallahi na yanke hannu da wuka. Gun yanka albasa inna. Na bani jini na zai kare. Yo ya kare mana sai ayyaya. Ai da mun jinin naki ya kare dan ubanki. Uban kowa ma ya huta in kika mutu, shegiyar banza. Zaki tashi ki cigaba da yanka albasan ko sai na tashi na ci ubanki sannan. Haka Nana ta tashi ta cigaba da yin aiki. Da ta ga jinin ba mai tsayawa bane sai ta sama wajen gishiri. Tana kuka tana yin aiki. Ita ce bata zauna ba har sai da dare yayi sannan. Ta je sanya abinci ta tadda abincin ya kare. Da ta yi ma Inna magana sai ta ce, ai baki da kaso yau dan ubanki, dan na ba ƙawayen Khadija da suka zo ɗazu. Haka Nana ta yi haƙuri ta kwanta tana jin yunwa, ga kuma jinin da ta fitar a jikinta, ga kuma raɗaɗin ciwo duk sun haɗe mata waje ɗaya. Rayuwa kenan, Allah sarki Nana. Good morning mommy. Morning my son. How was your night? I'm fine mom. Mom wai ina Aiman ban gan shi ba tun da na tashi. Ka san Aiman yana wajen Hajiya tun safe. Ka san a can yake yin breakfast ɗin shi. To dadi fa, shi ma ya fita tun safe saboda yana da meeting a office yau. Kuma ya ce na ce maka yana jiran ka. To ni ma bari na je na gaida sa'anni. A'a, breakfast ɗin fa. Mai yasa baka son cin abinci wai? Ko kana son raina ya ɓace ne? A'a mom ba haka bane. Bana shan tea da na tashi ne, shi yasa. I'm very sorry mom, but I'm not feeling hungry, that is why mom. Sorry please. Love you too mom. My son kenan, shi kenan. Yanzu tashi ka tafi ka gaida su Hajiya. Ka wuce wajen dadin ku, na san yanzu sun kusan fitowa mutum din. All right mom, bye. I miss you mom. Miss you too. Take care my son. Okay mom, insha Allah. Ya shiga gaida su Anni. Anni ni na tafi dadi na jira na. To Allah ya maka albarka. Amin Anni. I love you too Anni. Love you more Sadiq. Tashi ka je, ka san yaya baya son jira. To bye Anni. Sadiq ya isa wajen Ni'ima Motors. Yana zuwa dadi ma na zuwa suka isa a tare. Manajan kamfanin ya tarbe su tarbatan mutunci domin tunda ya ga dadi ya san kuɗi sun zo. Balle da ya ganshi da shalilan yaron nashi. Shi yasa ya rasa inda zai aje su. Bayan sun gama gaisawa dadi ya fara magana kamar haka. Da fatan mun same ku lafiya Alhaji Bala. Lafiya lau Alhaji Suleiman. Ya gida ya mutanen gida. Duk alhamdulillah suna nan lafiya lau. To masha Allah na ji daɗin haka.
Alhaji ina wuni? Lafiya lau Sadiq, ya makaranta? An gama karatu lafiya? Lafiya lau Alhaji. To masha Allah. Ina da niyyar zuwa gida na taya ka murnar kammala karatunka. Allah bai bani dama ba. Ba komai Alhaji, hakan ma mun gode. Daman Alhaji Bala zuwa muka ni da my son ya zaɓi mota. Zan ba shi gift ɗin kammala karatu na ɗaya. To ai ko kun taki sa'a saboda jiya aka kawo new designers masu kyau da kuma quality. To shikenan. My son, shiga ka zaɓi wanda ta yi maka mana. Nan Sadiq ya shiga ya zagaye kamfanin har sai da ya ga motar da ta yi mashi mai suna AMG Mercedes 2019. Daddy wannan ta yi man. Ka tabbata ta yi maka? Eh daddy. To shikenan. Alhaji Bala wannan motar ta kai nawa? Ai Alhaji duka ta ci miliyan take, ba wani tsada bane da ita. To shikenan, ba shiki din yanzu. Zan turo maka kuɗi ta account ɗinka insha Allah. Tunda dama already ina da account number ɗinka. Nan take Alhaji Suleiman ya yi mashi transfer ɗin kuɗin shi. Daddy na gode, Allah ya ƙara buɗi. Amin ya Allah. Sai magana ta biyu. Kawai za ka yi joining MSc Masters Degree ɗinka a India. Next month flight ɗinku zai tashi insha Allah. To na gode, Allah ya ƙara buɗi. Amin. In ka dawo sai kai service ɗinka baki ɗaya. Bayan sun gama yin maganar kowa ya hau motar shi suka kama hanyar gabansu. Suka bar sabuwar motar akan za su aiko direba ya taho da ita. A wajen Nana kuwa. To, a nan zan ɗaga ma wannan shirin aya. A madadin gidan Hausa Novels, ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba. Kar ku manta, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu akan lokaci.